ya rabul izzati Allah dan sahibul muqamati rinko dubai rabbi kai salati abun Mahamudu mai isa da isar wanke zunubi annabi Muhammad mai isa da isa wa kai ka manzona kai ne ɗaya tal isidu manzona ba nabiyinka ya wannana ya akarmu sai akarbi begena in ta zubo shigunka ya maulana Ahmadu ya almadani ya sahibu zikiri karibi ya daha albashari kullum da yabanka ne nake fahari ga mai ya bishara da dubun alkhairi annabu wanda duk ya same ka ya haye tudu sadauki ne uban sadaukai ma yayi kaye annabu ma'an suma yayi jifa sai abin yayo girma da hannun rabbi ne yayo kujuma wannan abi ya wuce a san wane ne Muhammadu ne musu duka bayar mu da manzan tsira Assalamu alaika ɗaha manzanmu komai shaida kai kake bamu dan kai ɗai ne abun fa neman mu dare rana muna ta begen mu gun Mahamudu mai isa da isa ɗaha Halidu annabi Muhammad rana da wata sun zo suna duba Mahamudu na haɗin babba mai ƙaunar ka ya zama babba ya Mahamudu da hamun tuba a karɓi yabon ba don halina ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi a tuya ta da albasa ruwa waliyai san ba za na mantawa shagata jani da jiyali babba inda shaka burhama kadimi babba na sake buri mashaga abul fatahi kun haye tudu radiyallahu ta'ala anhu wanda ya yaban kudan jishi Usman yan muzangwane gashi shakku gwani sake rigaida shi shine yasa nake ta yin kishi fagen ƙaunarsa annabi Muhammadu bani yin gudu alƙar kusanci Allah mun gode maka da kabar